وما بكم من نعمة فمن الله، ما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه عنيت. يا جماعة المسلمين جميعكم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا ليك عزيز وعزوة رئيس الجلسة دا سورة من يمن يسكنه na biyun tawa ga imamin mu limamin wanga unguwa imam Muhammadu Mustafa Taqiyuddin, haka na ukuntawa da sauran manyan limamanmu na'ibobi da iyaye maza mata. Hakikatan kamar yadda mai kaddamarwa ya kaddamar yi zance gabanin mu isalla, har yau so in samu na so shi Sheikh Alauddin da yake jini ne na imam, Allah ya rabar da shi. Shekara goma muna taron nan, ba mu taɓa yi ba da jinin imam, jini ta zage. Shi mu da yake ƴaƴansa ta hakika. Yau Allah ya sa mun rabanta, mun samu ɗaya wanda yake tsoko ne na imam a filin maulidi na walidinsa imam. Na so mu ba shi dama ya gaya mana filmafin mutum na rayuwar shi da ubansa da abin da ya sani gwargwado, in ya mana wannan kuma ya ba mu sani. In ya yi sa'irin malami ɗaya ya rinka fasarta abin da ya gaya mana a larabanci, da yake hutuban ba za a samu a fasarta ba, wa aksarin mu nan kuma Hausa ke amfani da shi. In ya yi ilka'ul kalman nan da Allah cikin mu mu a rabanta da abin da ina gode muku. Na yi murna da taron nan, taron mu wanga shekara ya yi daban da ainihin duk taron. Lallai Imam Hassan ya samu shekara goma, Allah ya saka. Idan mun taka abin da muke nema kenan, mu ba Sheikh Alauddin dama ya mana filmafin mutum na hayati.